Live and direct, Aliboss Productions. Kafala on the track. Aliboss, Madam Vama, Yamadina, no. They call me professor, in the industry. Ni ban yarda da abin da idona ke gare mun ba, ko ban faɗa ba, samun mai kyawun nan ba yanzu ba. Kullum ƙara kyau kike yi, an gwarsan ki an rufe ni, kar ki sake ki da rike ni, aikin san da ke nake yi. Kullum ƙara kyau kike yi, giyar san ki ta tsamani, kamar san ki zai kashe ni, aikin san da ke nake yi. Supernatural, irin kyanki bai mun zalduwa, international, har kasar waje mi zagawa. Girl it's personal, kin zama ni sun kasa ganewa, it's intentional, ina ganki bana damuwa. Kyakkyawa, kyakkyawa, yarinya kyakkyawa, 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 na samu kyakkyawa, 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 halaye kyawawa, kyakkyawa, kyakkyawa, na yi sa'ar kyakkyawa. Allah zamanin gimbiya, a ko'ina sunan ki zan faɗa. Allah zamanin gimbiya, na faɗa, na sake faɗa. In zamto wani sashi na, haske haskaka ruhina, ni ban damu bakan ƙauna, ko na zubda mutunci na. Yan mata kar su bala'ina, na samu mai ɗaki na, fuskar ki kullum in ganta, kun farci da na tashi na. Allah zamanin gimbiya, na faɗa, na sake faɗa. Kyakkyawa, kyakkyawa, yarinya kyakkyawa, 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 na samu kyakkyawa, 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 halaye kyawawa, kyakkyawa, kyakkyawa, na yi sa'ar kyakkyawa. Kullum ƙara kyau kike yi, giyar sanki ta tsamani, mashin sanki ya take ni, aikin san da ke nake yi. Supernatural, irin kyanki bai mun zalduwa, international, har kasar waje mi zagawa. Girl it's personal, kin zama ni sun kasa gane.